sana'a wanne ne yafi? Mai shanya kan rufe ko fahimta yana kin yayyafi? Mai tarin damuwa in zai yi batu sai korafi kuma. Mai muna kaka kyala maula batun nan ba zagi ciki. Hakuri shi ne ya fi kyauta na sanya farin ciki. Kanwana magani maza tambayi mai ciwon ciki. Mai kyauta yan uwa ba za ya rasa ba duniya kuma. Kogi bekin daɗi wai ko da ma na ɗigo ruwa. Wada shi saka yake mai lambu ya san ruwa. Harbi na rina naki zan jure harbin zuwa. Abu mai riba na so kuma ban san zancen faduwa kuma. Wanda ya san tudu da alama ya san gangara. Da halak maka takama kai kauce mai yin damfara. Faɗa kai ɗan uwa ko kai yi shiru ba hantara. Ita harkar arziki ta zarce ya je bincika kuma. Daure mai haƙuri ai za ta ce ba ta jiya. Shi ko mai hasada ya kulla abuta da siya. Da gari sada yake shara fa a nemo tsintsiya. Arziki kashi yake tako shi da al'ajabi yake kuma. Kin samu miji kiyo aure yarin yashi ya fi. Yawon banza ki bari in ba kya san korafi. Mata ta cikin gida mijinki hakan shi ne ya fi. Mace mai zagin miji in ta mutu ba ta wuce wuta kuma. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girba ɗan uwa. Shari ko kai da kai za ka girba duba ɗan uwa. Cutar wani babu kyau ka fahimta ka bari mantuwa. Mai aikin kai da shi za ya ji daɗin lahira kuma. Hasada ba ta da kyau mai yinta ya kan mutu da siya. Aka ce mai hankali shi ka gane karatun kurciya. In ana maganar tuwo a cikin kayansa da muciya. In Allah ya nufi kai arziki za kai bincika kuma. Sata ba ta da kyau ko da a cikin